hankali na mama ikon Allah. Subhanallah, sannu na mama. A hankali zai ji ciwo. Sannu na mama. Na mama ikon Allah. Sannu ko? Sunan kawa? Ahmed. Amma da suka ce min na mama ko? To sannu. Kaga, Ka san wani abu? rike wannan karfan na bayan ka ana tafiya ba za ka rinka jijjiga. Wani zai Dan matsa haka. amma wani zai zauna da shi a baya ko? Okay sir. Dan matsa ka sada ya hannunka ka rike nan gefa. Sannu kaji? Rike nan gefa. Allah ya baka Rike da karfi. Allah ya baka lafiya kaji. Dama na ma alƙawari ko? Kuma na cika ma alƙawari ko? Dama na ce ma in Allah ya yarda zan fitar da kai ko? To Allah ya baka lafiya kaji. Ya fi son a mai da shi ɗakin sa. Wai ka fi so mai da kai ɗakin ka? Yace bai manta Baka sunana ba. hankalin shi ya Me fara sunana? dawa. Baka gode mun ba? Me sunana? Ka gode mun? To Allah ya baka lafiya Ya kaji. sunana? Ko kuma Wannan sunanta kuma Rahama. Ni fa ni na je na ɗauko ka kaji suna na Rahama kaji ko Allah ya baka lafiya kaji to sai an ji to ka tura min dan Allah kaji ka tura min to shikenan Allah ya tsare Allah ya tsare.